wai kai dan gwani ɗinka kai zaman ƙasar nan ko zai yi waka gaskiya ne da kana ganin nan ba gaskiya na ɗauki ko ina kai ta nan kai ta nan ba abinci sai da wahala ko wallahi to ni kuma abin da ke ban mamaki ka ga na farko abincin babu yunwa ta da mutane kuma in ka rasa ɗayan da za ka ji kai kukanka ganin nan kana ganin to yanzu baka san wani abu aiki ba ka je kai aikin ƙarfi a biya ka kuɗi yanzu ya zama matsala sai ka je ka yi fara aiki kana ganin nan ba ka je da nake ba dama na ce bari na ara kayan nan ne ko ba na wani kowa sai da na ce bari yi aro ko kila da fita na samu wani kawai ɗan samu ɗaya na buge-buge ina na same ka nan ka ce zo na to na to ba da haka ba ana ga iyalai na ba ko kwandala ko ka suke yi in koma gida su ce oyoyo ba ba me za ci ya ci hannu ka kasu ƙasa an shiga ba gaskiya ne ban san da zai ba to tsaya ana dona abinci ne a to ai ka san an da ni ai ba shawara ba ta kare a wuri na to kawo dai mu da mafita akwai mafita to akwai mafita ji dai ina wannan mutumin da ke ana cewa idan ka gan shi to ka ga ganin da yake kadai amma na dai ji na ba da sunan shi nan tarafi to ai inda kake zama da tarafi ba ba ta duk inda kake zama da tarafi ba da ake ba sai wallahi to idan kuka tashi akwai yaron shi a garin akwai yaron a garin idan kuka tashi ku ji da wannan ba ta ciyo ma zabar da mai kaya baya kama ce gida ma kama mutum ma ka ce gida ma su wata kunya da yau da shi kone na zan mai da ɗaya ma da kaya ma Allah zan mai da amma ai lafiya ne wallahi ke amma ka haɗa da ɗan yi mugu ya fito ainihin mai gidan shi nan ne kai zo da Allah ka je da Allah ka ce a kira wani abuna sallama da na'ati alhaji ya ji na'ati isauri kawo kakan mu ta yake saka ya kaka yau ai ke ba sai kan komai da komai na ai gida na yau sai a ganka mai gidan gwamnati ba yau ai da fatan ne an wanke tukunya gidan gwamnati Allah taimake ka Allah taimake ka ranka gade na ba a tuku na ba a ranka gade salamu alaikum na ba a tuku na ba a tuku kai ba a kuni na gode kuna ko wallahi da ku ya kuma abin da kuke mulki mu duk irin wannan ba ta faru kai ma ba mu sallama a gidanka ha to yanzu dai gaskiya dai a takaice wallahi wannan ma ɗan yakin da muke da yaƙi wallahi abin da ke faruwa yanzu gaskiya ne ba wani bayani muna can yanzu gida ba wani labari tukunya tana ƙasa tun jiya tukunya ba ta ga ruwa ba da wai na wata ku wace ce wata ku to wai yanzu ina labarin ɗan lejima ka ƙara wannan ka kare wanda yake hannun ma so yake kwace shi wanda da shi wanda ka da su ne kanda so yake kwace ita kana ganin da nan ma yanzu ya aka mu je ya cikin noman kare ya cije mu to ai kare ba wata bane to ai na ji ka da kuɗi sai a cikin noman kare ka ta ne da ka ni ne na zo na same ku da ka kausa murya ina da yaro tafiya na ba tafiyar nan ba tafiya bace amma kuka kai ka ga ba haka ne ni ina tafiyar nan da ni ga ba daɗi aka yi can aka yi na kauce rigar sawa buwa da kai to da na kauce ya koma wurin oga mai gidana a tiku abakar yau gashi na zama babban mutum kuma na je maka
a cikin ya biya mun maka yau ga shi na gina gina kai yau ga shi Allah ya rahama asiri tun da na bar wannan bala'i dan Allah dan annabi ya za a cikin ta Allah mu ma mana ya ba ka kai sa mu ke so mu ga wallahi na ji an ce da ka gan shi ka gane ne kai to haka ne muke gaskiya ne to dan Allah ni ma kai in gakawa yadda haka ka ce ni ma gakawa haka ne ka kai mu fita daga cikin wannan bala'i to ko kwantar da hankali ko kwantar da hankali yau dai tukunya ne ku yi waya yau ma ku ce kuna kasuwa ko kashin yau an gama da na cewa an gama ce sai yanzu ba yanzu ba ai su alheri da mu mai gida za mu yi waya shi yau zai ce mu je ta kure shi yau zai da shi ka san bai da bakin da muke da nan bai da bakin shi ka ta shi ana wadata yawa kaga yadda ake yi kaga yadda ake yi wannan mutan cika ku da surutu na so ana cin cikin matsala ba wani yana na tana kuka ba mu da to shi ne ma aka yi rubutu abin da ba shi ka ko dan ka san mu an samu da alƙawari ba a cika ba ina Allah muke an wani kai ma yau ka ko ka ko ka ka ko ne ka kai na a rana ne ko da dubu biyar ce ba an yi da dubu biyar ce kai yau kai jama'a ba da mana to shi ke wallahi da ba ni ba da jira gurin nan wallahi ni bai yadda ba daman labarin shi aka bani aka ce su ba ka zuwa gidansu ka koma hannu in dai ka je to sai ka kawo alheri kuma to ni ba a sa wani alƙawarin da ba a cikawa sai a ce da daɗin baki haka ne su gwamnati su ba sai mana za su shiga social media su ce ai kafin shekarar nan ta ƙare ai ba yau ba a ga irin su ba mu talaka ba mu gara ashe ganewa wani to da kuka mutuwa ma na yi to kaga inda alheri gaskiya wallahi ka yi mutu kayan ka kai nuna da ruwa kai nan kuma ka saki yani ba kai ma an da ba wai haka ba wai kwashe kaya na in zo da iyali na cikin gidan shi wanda da ka gani yanzu ba ka gani da wannan ka aji sana kai ka ji ba ta mai da wai nawa ka fara kai kawai nan ka saboda Allah a garin ku ana samu wannan a garin ku ana samu kana da uban ka bari mana kai a kuma da rashin abinci to yau da rabo da wannan a garin to ka zo ka da talauci da ke nan a wannan sama an dai haka ne kar kai mai rashin adalci dan Allah ka san shi ka san a tuku to dama kana Allah bari shi aka fara sai kai ma ka ce bari ka kida Allah dan Allah zo mu je kar a ci ka a ci kanmu da kida saya ma zo dan Allah saya ma kawo kara wanda bai uban a kara mai a sai kai kasiya ba da kai kasiya wallahi kasiya ai da Allah ya taimake mu ni kuma gashi na kira sab na da na ji ana a sab da Allah kai mu rage mutunci dan Allah